Barka da warhaka ƴan Najeriya. Barka da warhaka masu kishin ƙasar mu Najeriya, Ibo, Hausawa, Yoruba, Kataf, Efik, Baju da duk wasu dai da suke jin yaren Hausa. Ina yi muku barka. Ina yin wannan bidiyon ne saboda labaran da nake ji game da Adamu Garba. Wani da ya fito ya kai ƙara yana cewa a ɗauke sha'anin Twitter daga Najeriya saboda suna tada kuɗi, suna goya ma 'yan SAS baya. To Adamu Garba in ka dubi kamannin shi yana da ruwan mutumin da watakila yana da ilimi kuma ya waye ya san abin da ya dace. Amma kuma ga su ire-iren su sun fito saboda tsananin kishin a ce lallai sai Buhari yana mulki. Ba abin da ya dame shi da zaluncin da ake yi a Najeriya, ba abin da ya dame shi da jinin da ake zubarwa kullun, ba abin da ya dame shi da kidnap din da ake yi, ba abin da ya dame shi dai kawai duk abin da za a yi Buhari ya ci gaba da mulki shine zai yi. Answers ake yi, adalci ake nema. Hakki ake so a biye waɗanda aka danne musu haƙƙin su. Amma shi ya fito yana cewa wai yana kira ga 'yan arewa a haɗa kai. Kada a yadda a raba mu. Kada a yadda a raba mu akan addini ko kabilanci. Mu kuma dai a arewacin Najeriya inda muka sani arewa a yankin ƙasa. Mun san da cewa muna fama da danniya. Idan kai Birom ne, idan kai Atef ne, idan kai Baju ne, idan kai Tiv ne, ka sani kana fama da danniya a arewacin Najeriya inda ake kira arewacin Najeriya dai. Saboda me? Idan yau an yi satan shanu a birnin Gwari ko a wata ƙasar Hausa, Buhari zai tura jiragen sama ya tura manyan sojoji ya tura bataliya su je su fatattaki barayin nan, su kwato wa mutane haƙƙinsu, har a ba da diya. Amma za a je a kashe mutane a kudancin Kaduna, za a kashe mutane a jihar Filato, za a kashe mutane a Benue. Yana nan kaman kurma, kaman bebe, bai san abin da ake yi ba. Me ye hujjan shi? Ba musulmai ba ne su. Me ye hujjan shi? Ba Hausawa ba ne su. Menene hujjan shi? Ba Fulani ba ne su. Amma wannan ya fito yana cewa arewa mu haɗa kai. Wato saboda lokacin mulki ya zo, saboda lokacin da zai kare ubangidanshi ya yi, yana kiran kowa ɗan arewa. Ba daƙiƙai ba ne mu. Idan aka kira 'yan arewa muka je muka yi zaɓe kamar yadda muka yi aka kori Goodluck Jonathan Buhari ya hau. Daga abu ya taso muddan ƙabila ne, ƙabila ne kai ko ba musulmi ba ne kai, za a ce arni ne kai. Alal misali an zub da jinin mutane a Lagos, har yau shugaban ƙasa bai yi tari ba. Saboda menene? Saboda a Lagos ya tabbatar da cewa dai ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, watakila ma ba musulmi ba ne, in ma musulman ne ba 'yan arewa ba ne, saboda haka ba abin da ya dame shi. Masu fitowa kana nan matashi, kana nan da iliminka, amma kana abu sai ka ce daƙiƙi ne kai. Ba za mu saurare ka ba, ba za a saurare ka ba. Mu dai ba arewa irin wannan arewa da kake kira ba ne, babu mu a cikin irin wannan arewa. Sa'annan na biyu, Honorable Gudaji Kazaure. Na ji kana kiran Aisha Yusuf cewa mara tarbiyya ce ita. Wannan baiwar Allah jaruma ce ita. Mun sani dai kamar irin ka da irin tarbiyyar da aka yi ma kana tsoron mata irin wa'annan. Mu kuma ba haka muke ba. Jaruma ce ita da muna da ɗaruruwan irin su a arewa, watakila ire-iren kuma ba za su je majalisa ba. Ka fito kana ta wani surutu, ƴan arewa kada a bita, mara tarbiyya ce ita, ta fito tana nema a yi waye waye, menene? Kai haƙƙin ɗan Najeriya kake bi ko kuma goyon bayan shugaban ƙasa Buhari kake yi? Idan a ƙauyenku aka yi kisan da aka yi a Lagos, Buhari ya ƙi magana har yau, ya za ka ji a zuciyanka? Idan ɗan cikinka ne ko 'yar cikinka ne aka yi wa fyaɗe, ko kuma ɗan cikinka ne aka harbe a banza, aka ja gawan shi aka ajiye a gate ɗin ofishin SAS, mutane suna wucewa sai ka ce dabba aka kashe, ya za ka ji a zuciyarka? Saboda haka ina so in maida hankalin 'yan Najeriya cewa 'yan SAS zanga-zanga ne na lumana. Wanda an fito an kawo 'yan iska, har ma a wani zubin in ka duba bidiyo za ka ga motocin 'yan sanda da motocin jami'an tsaro ne suke ɗiban 'yan iska suna kai su inda ake zanga-zangar lumana, suna zuwa suna saran mutane, suna zuwa suna sata a shaguna, suna ƙona motoci. Mun san abin da ake yi, ba wai ba mu sani ba ne. Muna da ilimi, mun waye, mai yiwuwa ba mu da ikon ƙarfin siyasa irin na su Gudaji, amma muna da ilimi kuma wayayyu ne mu, mun san abin da ake yi. Saboda haka wannan ɗin dan an zo an sa curfew, ko an na tsorata mutane da bindigogi, ko ana takame, ba za mu tsorata ba kuma ba za mu daina ba. Kishi dai kan yana nan yana ci kaman wuta. Duk ranar da Allah ya bada zarafi za mu ci gaba. Mu namu shine mu saman ma ɗan Najeriya haƙƙin shi, mu shaƙi iskan 'yanci, a daina danna mutane, a daina ƙabilanci, munafukai su daina fitowa a inuwan addini suna hawa gare ga mulki, suna cutan talakawa. Saboda haka ina kira da duk wani ɗan arewa, ko musulmi ne kai, ko krista ne kai, ko ƙabila ne kai, ko middle beltan, duk wanda ya fito ya kira arewa
da tunanin watakila yana so yayi wayoye da mutane su goyi bayan wasu dan su samu ikon siyasa ba za mu je ba amma an ka kira arewa akan yancin yankin kasa za mu hada kai za mu yaki jahilci za mu yaki zalunci za mu yi tsayayya in Allah ya yi Buhari shi zai kawo canji Allah ya sa ya kawo canji in kuma ba Buhari bane duk wani abin da ya kamanci zalunci da mugunta da zubda jinin mutane ba za mu huta ba sai Allah ya kawo shi daga Najeriya nagode.